abin da ya dame mu shine mu musulmi ne, al'umma musulmi muke, ba mu ce ba za mu zauna wanda da yake ba wanda ke ba musulmi ba, za mu iya zama lafiya lau da wanda ke ba musulmi ba, amma muna addinin mu shi kuma yana nasa, amma ba da mu da shi mun ba bambanci addini mai da bambanci addini, da ƙarya da gaskiya ba su zama daidai, da shirya da bata ba su zama daidai. Yawa manzon nan sallallahu alaihi wa ya zauna da yahudu a madina, amma ba an zauna ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba bambanci addini ba, an zauna ne ƙasa ta musulmi, yahudu kuma yana zaman amana. Haka kuma bayan daular nan da ta ci duniya an zauna da addinai daban-daban, amma al'umma musulmi ne, su kuma suna zaune a cikin a matsayin amana. Wannan shine koyarwar annabi. Za mu zauna da wanda ke ba musulmi ba lafiya lau, kuma ba za mu tilasta shi shiga addinin mu, yana da yancin ya addinin da ya zaɓa, amma da mu da shi ba ɗaya muke ba. Su yanzu ku abinda ake ci mana, kowa ya aje addininsa waje guda, kowa ya ɗauki addini ya aje waje guda, kai musulmi ya aje addinin musulunci kai, amma kuma ƙarya ne, wallahi musulunci aka wurgar a shi kina fara, wallahi musulunci aka wurgar, domin abinda aka ɗauka ya yi daidai da su, domin alkufuru millatin wahida, kafirci duk addini ɗaya ne, ko ka ce mashi mene sunansa duk abu ɗaya ne, addini ɗaya ne, alkufru millatin wahida. Kafirci ko a ce mashi kiristanci, ko a ce mashi yahudanci, ko a ce mashi bori, ko a ce mashi tsafi, ko a ce masa maita, ko a ce mashi kwamitanci, ko hindiyanci, ko hindu, duk kufur ne kuma millatin wahidatun ne. Da zaran an ce abu ba islam bane, sunansa mene? Sunansa kufur. To kufur din aka dauka aka ce wai aji addini, ma'ana an wurgi da islam. To mu wannan ne fa ba za mu taɓa yarda ba. Muna so mu taso ranar alƙiyama ne a matsayin 'yan al'umman annabi, a ce ina 'yan al'umman annabi, mu ce ga mu. Amma in aka ce ina Najeriya, yanzu ka ce su 'yan Najeriya ne ce su tafi dai. To ta yi an ce ina 'yan al'umman kai ka zai muka bi ka ce a kai ɗan Najeriya ne dakata, ba ka ce ba bambanci addini ba, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya makoma ɗaya, to ka jira 'yan al'umman ku za su koma makoma ɗin kwa koma. Saboda haka abinda muke tunatar da mu a wannan daidai wannan lokaci shine komawa ga koyarwar annabi. Wani bai isa ya ce min komai lafiya lau yanzu ba, amma yana iwa zai tambaya, zai yi a koma koyarwar annabi? Zai yi kwarai ko. Abinda muke bukata shine mu daga irin dagawan annabi, mu ce mu sai sunnan annabi zamu, to kuma Allah na tare da mu insha Allah. To insha Allah, da yake dan tunatarwa ne, na fata mun amfana. Wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.